da raina a so da ni da ke mun haɗe farin cikina ke ce na sa sahun farko. Komai ki so ki da ni masoyiyata ke ce ta farko ne wane ɗin sarauta in bar ki son zuciya sai ta jigata a duniya ke ce zan yi wa gata idan har na rasa ki babu shakka zan haukace domin kwake ce kofar jini da numfashi. Zan ba da raina a so da ni da kai mun haɗe farin cikina kai ne na sa sahun farko. Da ni da kai mun zama jini da hanta ko Laila Majanun suka ganmu dole sa sauko su san da cewar a so mu ne sahun farko. Zan dafa ma abinci na son ka da sai shan koko ba na iya jurewa in ganka kana yin kuka da na ganka a zariya bakin ciki na ya sauko. Ni zan yi rawana sannan ne busa dinke. Komai kake so faɗe shi zan yi take. Me zan bukata tun da gani gake. Ni ma hakan ne a san ka babu sake. Da za a ce a taɓa kini ko zan taro yaki. Na san hakan kai ne ka zama abokina. Kai ne masoyin da zuciya take nema. Na ɗaura ɗan ba a kan ki zane shafa ma. Kowace ce ta zo gare ka taso ma. Domin na birge ki a kai na yi barin suma. Kamar ka aso babu bani in kari. A kan ki nima na so da duka sahun bore.